Muhammad dangatan Allah, annabi dangatan Allah. Ya Muhammad dangatan Allah, annabi dangatan Allah. Kafi kowa a duniya ka zarce kowa a lahira, domin kai an kai duniya albarkacin ka muke ci ya annabi dangatan Allah. Sai mu harraka duka dan manzo annabi dangatan Allah. Ku bani tafi dan baban Fatima annabi, annabi sai annabi, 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 annabi sai annabi, annabi. Annabin mamintaccen Allah, zababban Allah, mai tafarki mi kaike, mai littafin da ba sake. Allah ya buɗe idan mai ganin da baya gani don kai, Allah ya buɗe kunnan mai jin da baya ji don kai. Mai alfarma a duniya, mai ceton bayi a lahira, ba wanda za ya shige aljanna in ba soyayyar Muhammadu annabi, annabi. Ina ba da raina gare ka shugaba Ahmadu, duk laifukana ka roƙa mina Hassan Madu. Baka da tamuka a duniya Muhammad Rasulallah. Kafi kowa a duniya ka zarce kowa a lahira, kyakkyawan cikin halitta wallahi manzan Allah ne Muhammadu. Sai mu harraka duka dan manzo annabi, na ce ku bani tafi dan baban Fatima annabi, annabi sai annabi, annabi sai annabi, annabi. Kafi komai komai, kafi girma girma, kafi haske haske, kafi kamshi kamshi, kafi tsafta tsafta Muhammadu. Kafi sallah sallah, kafi tsarki tsarki Muhammadu. Kafi kyawu kyawu, kafi baiwa baiwa Muhammadu. Kafi kowan kowa, mai tausayin gaske, mai fadawa gaskiya gaske, mai yafiya kan ayi masa laifi. Kaji dan gaske, na ba da raina gare ka shugaba Ahmadu, duk laifukana ka roƙa mina Hassan Madu. Baka da tamuka a duniya Muhammad Rasulullahi. Kasidata da mazango bai dan furera baban Haidar ne, baban Hajiya Murjanatu, baban Khalifa da Adam ne, baban Mukutar, baban Mubina, duka yayan Adam ne. Annabin mu amintacce a zuciyar ba kai mai iko ne, kai ka ce mi aure idan maka yo yayan sunna ne. Alfahar za ka yi da suran kiyama Allah ya yarda, kai narki dan Abdallah ka cece ni dan yi dacewa ranar lahira.